ba a ganki ba. Hindu kin tafi kin bar ni cikin wani hali na fada, tafiyar kina ga iftila'i har gaba cikin ta na fada. Na je gidan kawu tambayar ki sai ga 'yan sanda sun ka kama ni suka sa asal kwana uku ban rinsa ba. Kawun Hindu ya je ta je ofis, sharuɗa garin yakin daya. Sharaɗi na farko ya ce ni da Hindu ba soyayya. Sharaɗi na biyu yana cewa in fito da Hindu ko in sha wahala. Kwana biyar suka bani kawo inda gida za su kyale. Na je gida na shirya zan tafi zanabar jihata. Zan shigo duniya neman Hindu ko zan ganta. Na biya wajen abokina Umar Aljanga cikiyata. Hindu ta bace neman ta ake, yanzu ma jihar Kano zane. Tafiyar da ban tsammani ba zan yi ta yau ban shirya ba. Na je tasha zan hau mota, guzuri na ma bai ishe ni ba. Direban na yi mishi bayani ya aminta kuma bai musan ba. Tafiya muke mun iso kan muka sauka ne hanyar Zurot. Shekara biyu baya na so ni Kano mun yi taron mawaka. Ina hada aboki Shamsuddin makaɗi ta fannin waka. Na kira layin Shamsuddin wayan saka shi ban dace ba. Tafiya nake na so studiyon ban gane ba. Zarfa an rusa ta sabuwa aka gina da na duba. Na yi tambaya ko sun san shi, suka ce ba su gane shi ba. Na haura na je kwamsanta sai da wayata ba za su ishan ba. Guzirin hannuna zai kare, gidan rediyo zan kai tigiya. Santa na je ni station kankanta, na musu bayani na ce gidan rediyo zan kai tigiya. Na tafi da 'yan sanda gidan rediyon Dala FM, muka je na ba da duka bayani batanta har wannan tsayin. Naɗi murya ta ranar da za su fara tikiyarta. Suka ban guri na aje kayana, tunani na ina zanganta. Washe gari na ji a rediyo sun fara tikiyarta. Aboki na Shamsuddin ya je gidan rediyo don mu gana. Bayan la'asar na koma na gana da abokina. Batun da ya mun kai na yaro da ban san sa'in da na faɗi ba. Na yi alƙawar da Hindu ko za mu
mace ba za mu rage ba. Shin soyayya ya ji na gumbi, Hindu tana can Indiya.